dai kake ba ka yankewa, ki shiga wanda nafsu ke ta masifar kewa. Kairul kalki ta kamar mutudin dafawa, kan arke shi kayi honin ba sau ɗaya ba, kan arke shi ka ja kunne ba sau ɗaya ba. Ruwin gaisuwar ilahu kasa alaye, duk wani mai isa kasansu yake kowaye. Kukan kara martabar su muke tawaye, in ka taba su ka tuba shi ko ka tuba, in ka taba su ka tuba shi ko ka tuba. Ya tsokar cikin jiki na nabiyin umma, ku na sani kadai da kun kai kyautar isma. Ku Salmani ya kama karshe ku ya zama, ba a taba ki ba ai karshe mummuna ba, ba a sukar ki ba ai mummunan karshe ba. Zan koma gidan gaida uwan tsarkaka, ummin ɗakin fitar da irin albarka. Ya budalla kan iyaye wa zai kai ka, babba abi ɗalib ko kuma in ce baba, babba abi ɗalib ko kuma in ce baba. Yau kai zan ziga Ali mazajen fama, nunar ɗan itaciya nasarar mai noma. Sannu dubu jiran mutum ɗaya kogin yamma, ba ka ja a ja Ali ba kai nasara ba, ba a ja ka ja Ali ba kai nasara ba. Ya maula ga dukkanin wani mai imani, kai ne kin kake alam da rashin imani. ‘Ya'yanka ne na tumu cikin addini, sha biyu wanda rabu bai wasu tamkar su ba, sha biyu wanda rabu bai wasu tamkar su ba. Ba daɗi karo da kai alisinin mashi, ba wargi gaɗa haidar na numfashi, shi ya zama yawa masu yin isilan garwashi. Ba a karo da ala azara'il bai zo ba, ba a karo da ala azara'il bai zo ba. Asadullahi tarnakin jama'ar kubbaru, ya mai hujir kuma uban ɗakin ammaru. Kai ne mafiyan kaɗa ya ce tserarru, ba aka ba irin ita ka idan ba kai ba, ba aka ba irin ita ka idan ba kai ba. Kai wallahi yayi dara ajiyar Allah ne, shi annabi ya ce wa kai faru nana ne, wani gun kuma ya ce Ali wasiyina ne. Daga ni yakkatin azala hasken bai rabu ba, daga ni yakkatin azala hasken bai rabu ba. Ya karrar mai kawar da magauta Allah, kai ka siyar da rai a kara ma'aikin Allah, kai fansa da ranka kan haɓakar dinullah, kuma kai ba kai sujjada ga wani Allah ba, shi albai sujjada ga wani Allah ba. Shi annabi ya ce idan ka rike ka tsira, shi ne kafsa mu bai da abokin tsara. In ka shigo fagen muluma anan yan shura, ba a taɓa zuwa da fatawa albai amsa ba, ba a taɓa yin su al'imam albai amsa ba. Kai ne an ka ba sani ina annaba Adam, an maka jau irin da Yusuf zainul alam, kuma an baka juriyar annabi Ibrahim, an baka guri irin namijin Zainaba, an baka guri irin namijin Zainaba. An maka karfin da muka ina annabi Musa, shi ke yaƙi Jibrili yana damansa, da an kira mubaraza Ali ne zai amsa. Bai taɓa tunkarar wani ɗa bai je karba, bai taɓa yin gaba da wani ɗa bai je karba. Allah ya yi ka zamce kamakin annabta, kai annabi ya bai wa sanda ya bai tuta, kai ka zama yawan shugaba manajan darakta. Kai Haruna ne ga annabi bayan su ba, kai Haruna ne ga annabi bayan su ba. Ya mai zulfikar da ita bata san wargi ba, in ka sake ta sauka kanka kawai gyam'o ba, ta hidimar da wani mai numfashi bai ba. Nukiliyar ilawukin yau tilas mu yaba, nukiliyar ilawukin yau tilas mu yaba. Kai ne wanda a kalle ka kawai lada ne, kai ne wanda kiran sunan kama zikiri ne, a bayan yarka kuwa rasuli ya ce tsira ne. Kowaye ya ja da kai kuma ya bar turba,
ciniki mai riba, san ka da halinka ne ciniki mai riba. Kai ne wanda kanka annabi yayi wasiti, imani da kai kwa alutukar musulunci. Duk mai san ka bai daukar kaskanci, ya zakin ilahu babba gani gun babba, ya zakin ilahu babba gani gun babba. In annabi ya ce in bi ka kawai zan bi ka, in kwa ka kyalada kowa na barka. Dan shi ne ya zamsilar da ta zana soka, shi yasa na kankame alban wargi ba, a fagen san imamu na alban wargi ba. Na rike ka da mai ɗakinka, kuma baran da zana bar begen ƴaƴanka. Ranar lahira ka sani cikin tawagarka, dan ummin ka Fadima Ali ba dan ni ba, dan matar ka Fadima Ali ba dan ni ba. Abbali mai sharifi ya Abban Malam, mai begen ka kai da ɗa Nabiyul Akram. Sai matar ka da ƴaƴanka muka riga gamgam, su annabi ya ce mu kama ba wasu can ba, su annabi ya ce mu kama ba wasu can ba. Ya dan Fadima ilahu ya ja kwananka, ka zan mun silar zuwa raudar kakanka. Ya Allah ya ƙara ta mana zamaninka, ya maula ya si da al'alawi ya baba, rabbu ka sa kiransa ba inda ba zai je ba. Kariya ga ma'aikin Allah, mai rushe ƙarairayi na magauta Allah, mai jaufil faraki bau babar bulala. Ba kayin kiran ka ba tare da wuta ba, ba kayin da'awa ba tare da wuta ba. Da'iratun shirafa Allah ƙara ka fata, rabbu ka ƙara ƙarfafar dukkan mabiyanta, har da safinatun najama jirgin kubuta. ‘Ya'yanka muka riga ba za mu saki ba, nasara ko miyo shahada mun ɗaukur ba.